Assalamu alaikum masu sauraro da fatar kun waye gari lafiya. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu na karfe 6:30 agogon GMT da Ghana, wato 7:30 kenan agogon Najeriya da Nijar. Mai sauraro idan wannan ne zuwanka na farko a cikin wannan tashar tamu mai albarka, ka danna mana alamar subscribe sannan ka daure ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A cikin shirin namu ne za ku ji mu ɗauke da cewa bai kamata a ɗage fara aiwatar da dokokin haraji ba. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ce dokokin haraji da ya sanya wa hannu za su fara aiki ne daga 1 ga watan Janairun 2026 kamar yadda aka tsara. Tinubu ya bayyana haka ne a matsayin martani bayan an fara kiraye-kirayen ɗage fara aiwatar da sabbin dokokin na haraji bayan an yi zargin akwai cushe a ciki. A wata sanarwa da ya fitar, Tinubu ya ce irin wannan gyare-gyaren dama ce da ake samu bayan lokaci mai tsawo da kuma take a buƙatar yin amfani da ita domin assasa wani dandamali mai kyau da zai amfanar da ƙasarmu. Ba a tsara sabbin dokokin nan domin ƙara haraji ba, an yi su ne domin samar da daidaito da gyara yanayin harajin ƙasar baki ɗaya. Tinubu ya ce bai ga dalilin da za su sa ya gamsar da shi ba amfanin ɗage fara aiwatar da sabbin dokokin ba, inda ya kira ga dukkan masu ruwa da tsaki da su goyi bayan fara aiwatar da dokokin. Sannan ya ƙara da cewa gwamnatinmu na sane da maganar cushen da ake yi a cikin sabbin dokokin da aka sanya wa hannu. Ina tabbatar da cewa zan yi aiki da majalisun dokoki domin ganowa tare da gyara ɓangarorin da ake zargin akwai matsala. Ina tabbatar wa 'yan Najeriya cewa za mu yi aiki tuƙuru domin tabbatar cewa sabbin dokokin sun fara amfanar da 'yan Najeriya da cibiyar ƙasar gaba ɗaya. Kwankwaso ko Abba, wa 'yan Kwankwasiyya za su bi? Tun bayan da raɗe-raɗin cewa gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf zai sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC mai mulki ba tare da mataimakinsa da kuma jagoran jam'iyyar ba, Rabi'u Musa Kwankwaso, mabiya Kwankwasiyya a jihar suka shiga wani halin da ba a taɓa gani ba na ruɗewa. Wata majiya daga tabbatar wa BBC cewa ana sa ran gwamnan na Kano Abba Kabir Yusuf zai sanar da sauya shekar zuwa jam'iyya mai mulki a ranar Laraba lokacin taron majalisar zartarwa a jihar. Gwamnan zai koma APC ne ba tare da mataimakinsa da kuma jagoran NPP Rabi'u Musa Kwankwaso ba. Kawo yanzu dai ba za a iya cewa an raba gari tsakanin Abba da ubangidan nasa Rabi'u Musa Kwankwaso ba. To bayanai na nuna cewa tsohon gwamnan jihar Kano Rabi'u Musa Kwankwaso ya kaɗu a batun. A halin yanzu za a iya cewa kai ya rabu, sannan mabiya na cikin ruɗu dangane da wani ɓangare za su bi, Abba ko Kwankwaso. BBC ta duba wasu abubuwa da ke tabbatar da ɓaraka a tafiyar Kwankwasiyya kamar haka. Kwankwaso ya gargaɗi masu son sauya sheka. Jagoran NPP a Kano kuma tsohon gwamnan jihar Rabi'u Musa Kwankwaso ya gargaɗi 'yan jam'iyyar masu shirin komawa jam'iyyar APC mai mulki, inda ya ce babu wani mutum da ya yi butulci kuma ya samu nasara. A wani bidiyon da ke yawo a kafafen sada zumunta wanda ya nuna Kwankwaso yana yin jawabi ga dandazon jam'iyyar cikin harshen Turanci, Kwankwaso ya aike da saƙo ga masu shirin sauya sheka. Na yi mamakin ganin fuskokin wasunku da dama a nan. Ku faɗa masu shirin sauya sheka cewa ba wani mutum da ya yi butulci kuma ya samu nasara. Wani yana tunanin ya yi butulci na shekara 10 kuma yana ganin kamar ya ci nasara, amma idan ka kalle shi za ka ga ya faɗi ƙasa wanwar, in ji Kwankwaso. Ana dai ganin waɗannan kalaman tamkar barazana ce ga 'yan jam'iyyar ta NPP da ka iya bin zugar gwamna Abba Kabir Yusuf zuwa APC. Ko kalaman da Kwankwaso za su yi tasiri ga magoya bayan nasa na hana bin gwamna Abba? Lokaci ne kawai zai tabbatar da hakan. Me ya faru Abba zai koma APC ya bar Kwankwaso a NPP? Korar shugaban jam'iyyar NPP na jihar. Babban abin da ya faru a ranar Talata shine korar shugaban jam'iyyar NPP na jihar Kano, Hashim Dungurawa, da shugaban mazaɓarsa ta Gargadi da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Jam'iyyar ta koyi Hashim Dungurawa da aikata laifuka guda 6 kamar yadda Shu'aibu Hassan shaida a wani bidiyo da ya yi yayin wani taron manema labarai a Kano. Haddasa fitina a cikin jam'iyyar ta hanyar raba kan 'yan jam'iyya, rashin iya shugabanci a matakin jam'iyya, rashin daraja 'yan jam'iyya a matakin mazaɓarsa, rashin mutunta mai girma gwamnan jihar Kano, yi wa jam'iyya zagon ƙasa, korar 'yan jam'iyya masu muhimmanci daga jam'iyya. Bisa waɗannan laifuka ne shugaban jam'iyyar ta NPP a mazaɓar Gargari ya ce don haka daga wannan rana ta 30 ga watan Janairun shekarar 2025 kada ya sake ayyana kansa a matsayin shugaban jam'iyya na jihar. Wannan dai na zuwa ne kwana ɗaya bayan da Hashim Suleiman Dungurawa ya fitar da wata sanarwa inda yake musanta zargin da ake yi masa ba tare da wasu jigajigan jam'iyyar
na haddasa rikici tsakanin gwamna Abba Kabir da jagoran NPP Rabi'u Musa Kwankwaso. Kwankwaso ko Abba tun a ranar Litinin bayan batun sauya shekarar na gwamnan Abba Kabir ya riski mabiya na Kwankwasiya kansa ya kulle tunanin wani bangare ya kamata su karkata. Wasu dai na cewa suna nan a duk inda jagora yake sannan suna jiran umarninsa, yayin da wasu kuma ke cewa za su bi Abba ne tun da shi ne gwamna. Sai dai kuma mafiya yawa na kiran jagoran guda biyu da su haɗa kai su tafi APC tare. Kusan kowace ƙaramar hukuma a cikin ƙananan hukumomin 44 sun yi taron masu ruwa da tsaki inda suka rinƙa yin kira ga gwamna Abba Kabir Yusuf da jagoran NPP Rabi'u Musa Kwankwaso da su yi aiki tare su koma ɗauke